نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukin sarki, Ubangijin sarauta ga gar misali sarkin komai da kowa baki daya. Sira da aminci Allah ya tabbata bisa ga manzo sira manzo rahma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa Allah ne manzo Allah ne ya zo da sako Allah, babu abin da zai kai mu aljanna wannan manzo sai da ya nuna mana haka, babu abin da zai nisantar da mu gabanin aljanna sai da ya muna tsawa ya hore mu nisanta gabanin wayannan ababe baki daya. Muna gode ma Allah madaukin sarki wanda ya kaddara saduwar mu a wanga bigire mai albarka a cikin masallacin mu mai albarka Jami'u Taqwa, karkashin makarantar mu mai suna Darul Hadith, inda muke haduwa kowane sati ranar Laraba daren Alhamis muna karatu a cikin littafi nan mai suna Al-Yawmun Nabawi. Littafi kenan da malam ya tattara muna ababin da ya danganci rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rayuwarsa na yau da kullum baki daya, tun idan garin Allah ya waye ko tun lokacin da manzo Allah zai falka daga bacci, ina manzo Allah za shi, me yake yi, ina yake zuwa, wasu ababe manzo Allah ya saba yi na rayuwarsa na yau da kullum baki daya. To malam wa'inga ababin da ya tattara su baki daya shi ya saka su cikin littafi da yake littafi na Al-Yawmun Nabawi. Kenan tun daga manzo Allah ya falka daga bacci har lokacin da manzo Allah zai koma bacci kuma dare, me yake yi? Gabanin sallar azafar da safe me manzo Allah ke yi? Bayan sallar azafar me manzo Allah ke yi? Bayan la'asar me manzo Allah ke yi? Bayan sallar maghrib me manzo Allah ke yi? Ababen rayuwarsa na yau da kullum shi malam ya tattara mana shi a cikin wannan littafi baki da. To muna fata Allah ya sa mu fahimci abin da ke cikin wannan littafi, sannan ya kara muna karfin kwaikwayo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki daya. Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda bai biyo a gare mu ba, har wa yau muna cikin watan nan mai suna Jumadal Akhira. Jumadal Akhira yana da kwana 14 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari sa Makka zuwa Madina. Yau yana da shekara 1445, 1445 years. Ya dace da miladiyyar annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara. Yau muna cikin watan Disamba. Disamba na da kwana 27 miladiyyar annabi Isa. Yau yana da shekara 2023,
muna fata wannan lokacin za ta kafa muna shedan kirki idan ki yau mai kai Allah sa haka al'ummar nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dai muna nema aka to ya kamata ko wanda daga cikin mu ya sarkake niyyarsa tun kan ni mai magana hakku mai sabako masu saurara ya kamata mu duka mu zauna nan ba don kowa ba saboda Allah ni magana saboda Allah kuma ku saurari saboda Allah mu zauna mu ci wanga lokaci ba don kowa ba saboda Allah domin me yasa in mun zauna saboda Allah za ba mu lada ladan kuma mun rasa shi lokacin da in ba zauna saboda Allah ba to muna roƙa Allah Allah ya azurta mu ikhlasi ya lullube zuciyarmu baki daya na'am awaye muna tare da litafin al-yawmun nabawi ina sama wancan sati bayan karatu akwai tambaya da aka mai game da batun wanda ya manta ya ci naman rakumi ko ko wanda da kuskure ya je sin nama ba mai bayani kamar naman rakumi bane she ya ci bayan ya gama sallah aka mai bayani kamar ai naman da ya ci nan naman rakumi ne ya zai yi da sallah to ina sama sai nayi magana nace ya shiga cikin wayanda la yukal abin ga nake ce mai rabbana لا تؤاخذنا ان نسينا ان نسينا ان نسينا او اخطانا to ina sama maganganun tana da yawa wannan maganar da na jawo gaba ta da inganci ba ta da karfi a wurin malumin fiqi malumin shari'a bisa ga maganar da yafi inganci shine wanda ya ci naman rakumi a kuskure bai sani ba she yayi sallah bayan sallah sai aka ce mai ai ya ci naman rakumi to da sallan da alwallan duka ba shi dole ya saki shi sashe kuma yi sabon alwallah sa'annan kuma yi sabon sallah an mun gane ko in yayi sallah so uku da wannan alwallah ne ya kamata ya sake sallolin duka in yayi sallah dai ne ya sake alwallah ya sabon sallah an mun gane ko aha domin masayin shi kamar wanda yayi alwallah da ruwan najasa she bai sani ba ruwan najasa ne sai alwallah da shi je yi sallah kaga ba sallah dole ya kamata a sake alwallah ai wannan ai sabon sallah wannan shine abin da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar shi sa wanda ya manta ya ci naman rakumi she bayan ya gama sallah ko wanda a kuskure ya ci naman rakumi bayan ya gama sallah shi aka ce mai ai naman rakumi ka ci gabanin kai sallah ba alwallan ba sallah ya sake alwalla ya kuma sake wana sallah wanga hukunci rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana bi aiki kan wannan an mun gane ko shi a sake alwallah a sake sallah gaba daya Allah sa mu gane Allah fahimtar da mu baki daya har wa yau muna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar gida na'am na'am mal ibrahim na'am mal ibrahim ke magana yace wanda wani ne ya saba fadawa cikin wanga al'amari she da ke bisa ga kuskure ne she yana sallah da shi babu damuwa yana sallah da shi to yanzu ya dai da sallore ina sama in mutum ya manta da abu she yayi yawa malama addini suna iya kamar muhassan maliki haka su suna ce gaba daya abin da ya rasa duka ya koma ya biya saboda malama maliki suna da sanani wani lokaci wurin fatawa ai mun gane ko wasu malama kuma suna ce duk da yana da yawa ta yi yawa she su ce wanda zai iya biya ciki ya biya ai mun gane ko wasu kuma zai su ce a'a duk da ta yi yawa biyansa za ta zama aiki don domin sallah salloli ne tana da yawa bai san yanda zai yi shi ba kaga samu ta zama aiki ko wannan ana ce mai rukhsa ya same shi an mun gane ko daidai da sallan da zai tuna bayan sa she biya wannan sallan misali sallan da ya riga ya wuce she biya wannan sallah ya ci gaba da sallah amma in dai zamanin ba ta da sau misali kwana uku kwana biyu ko kwana hudu ko sati daya wanda ke ana iya kididdige adadin sallolin da ya wuce shi ta sai biya wannan sallah wannan shine abin da yake yafi tabbata baki daya Allah sa mu gane baki daya Allah ya fahimtar da mu addini ya kara bude kwakwalwarmu baki daya na'am manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gida irin wa'anda yake haduwa da su kan anya yana ya hadu da yara ya hadu da mata ya hadu da maza
ya adu kai ar malumman tarihi ko sahabbai sun rawaito muna akwai wata yarinyar da aka santa cikin Madina idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gida tana iya zuwa ta kama annun manzo Allah ta ringa yawo da manzo Allah cikin Madina kan bukatun ta ba kan bukatun manzo Allah ba ita tana kama annun manzo Allah ne in za ta wurin abiyoyin ta manzo Allah na bin bayan ta za ta gidan babanin ta manzo Allah na bin bayan ta tayi yawon ta duka cikin Madina har sai ta ga dama ta sake annun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan manzo Allah ya ci gaba da al'amari da zai to wannan yariya har malum masu santa aka ce tayi yiwayen na ababen ba so dai ba so ba so dai wa ya faru to wannan na nuna yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kankar da kansa sannan malam ya muna bayani manzo Allah ya bar gida yana tafiya kan anya ya iske samari yana fi da rago yaga alama yanda yake fidan bai iya ba manzo Allah ya zo ya karbi wukan ya nuna mai yanda ake fida wannan duka alama ne na tawadu an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har manzo Allah cikin tafiyarsa ya zo ya adu da samari suna zo ne bai suna fira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa na ga kuna zo ne kan anya kuna fira suka ce manzo Allah ba mu da wurin zama kuma bayan wanga bigire manzo Allah ya ce to in dai kun zauna to aba anyan na akinta sabai suka ta manzo Allah menene ake anya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zauna ka anya na farko gaddul basar ku ringa fidda idon ku ga barin kallo haram wa kaful adha abinda zai cutar da mutane ku fid ku sai da ku ku guzar da shi sa'annan kuma wa raddus salam in kuna zaune wani yayi muku sallama ku yi mai sallama wa usnul kalam kuna zaune ku ringa yin maganganu masu kyau kar a ringa miyagun maganganu wala ma a cutar da wani cikin rayuwarsa wal amru bil ma'ruf in kuna zaune kan anya she wani kuka ga abin da ya kamata ku yi bayani na aikin nagarta na aikin alkhairi to dole ya kamata ku yi haka nan kuma kuna zaune kan anya kuka ga ana abin kuskure da bai dace ba ya saba ma addini ku yi magana ku sawatar ku hana shine wan nahyu anil munkar sa'annan wa irshadus sabil wanda ke nema anya wanda yake matafiyi ne yana son ya gane anyan da zai bi shi tambaye ku dole ku yi masa bayani sa'annan wa tughithul malhuf wanda ya shiga cikin sanani da damuwa wanda mai muhimmanci ya tashi masa yana bukata shi ya kawo kara gare ku in dai abin ba haramun bane to ya kamata ku tashi ku taimaka masa to ina sama bisa ga kan wanga gaba muka kai inda muka tsaya wancan sati na karatu yau malam zai kawo mana karatu tun karatun da muka yi duka yau ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kasuwa to da ya shiga cikin kasuwa ya bar da wata babban sako zuwa ga masu kasuwanci da al'amarin da suka sa ma gaba na kasuwancin su baki daya to shine abin da yake malam zai kawo mana a cikin wannan lokaci na'am malam menene karatun mu yau na'am malai ce muna wani rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ata ya zo ko ya fito daga min ba'di nawahil madina nawahi jam'u nahiya kenan amma gane ko ya fito daga bigirori cikin madina ya fito wasu yawo cikin madina ya jajje unguwanni wani wuri aka to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin yawo yawon shi cikin madina na'am malam da ya kai dab da kasuwa yana cikin tafiya she ya biyo inda kasuwar Madina yake she mai faru malam she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya fahtara an yakuna tariqahu ala as-suq she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi anyan da zai bin shine zamo kasuwa yana yawon sa da kai dab da kasuwa she ce a'a bai kamata mu ce bai kamata mu shiga cikin kasuwa she manzo Allah ya ce to bari shiga cikin kasuwa me ya faru falamma ra'ahu ahlu as-suq jama'an kasuwan suna zaune she suka tunkari ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai shigo cikin kasuwa falamma ra'ahu lokacin da yan kasuwa suka ga manzo Allah aha yana zuwa sun ga manzo Allah ga manzo Allah ya tunkari kasuwa zai shigo cikin kasuwa su masu kasuwanci wannan na shagon sa wannan na shagon sa wannan ya aje tebulun sa kowa na abin da yake yi she suka tunkari ga manzo Allah ya kalli anyan kasuwa yana zuwa aha
ترك كل ما في يده كون دي daga cikin su shebar abin da ke yake yasa magabe yake yi dukkan su wanda ke kasuwanci shebari wanda ke sayar da sayarwa bari wanda ke gyara kayan sa shebari da suka tunkari manzo Allah zuwa she kowa bar abin da yake yi she suka yi mai malam she kowa ya taso ja'u she suka zo ya talaqawna annabiyya sallallahu alaihi wasallam kowan da daga cikin su ya taso ya zo ya tarbi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah zai shigo kasuwa yan kasuwa da suka gashi tun bakin anyan kasuwa she kowa ya bar abin da yake ya tunkari manzo Allah za tarbi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na'am malam fasaru fi suqi simatayn shikenan da suka ga manzo Allah da su duka suka kai wurin manzo Allah she suka yi da kansu sau biyu simatayn ay saffayn she suka yi sau biyu wasu na ta dama wasu na ta hagu na'am shin na manzo Allah annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka yi sau biyu wasu na dama wasu na hagu she ga manzo Allah yana takowa yana bi sakankanin su zai shigo cikin kasuwa ai mun gane ko me yasa suka yi wannan malam abin da yasa suka aikata wannan girmamawa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mun gane ko bambanci wurin karatun na shine manzo Allah ba suna zaune bane da manzo Allah ya bullo she kowa ya tashi ya tsaya ba sun tashi suka je suka tarbi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tashi ka je ka tarbi wani wannan sunna ne ai mun gane ko amma ya zo bai yi kowa ya zauna she shi ya zauna she kowa ya tashi ya tsaya hace ya zauna sannan kowa ya zauna wannan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ana cikin addinin musulunci ai mun gane ko she yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dukkan wanda son shi ne in ya bullo mazaje su mike su sai akan kafansu hace ya zauna sannan ya zauna to ya nemi kujerar zaman sa cikin wutan jahannama ai mun gane ko yana da khatari sosai amma kaga ba ko zuwa yana da girma kai yana da girma yana da mutunci she ka tashi ka bi shi ka tarbe shi wannan sunna ne ai mun gane ko she yasa sahabbai da suka ga manzo Allah zai shigo kasuwa she suka tashi kowa ya je ya tarbi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam she ma ne yace sun aikata wannan ne ijlalan lahu sallallahu alaihi wasallam saboda su girmama annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na malam wa shauqan ila ru'yatihi sa'annan da kodai da murna da jin dadi don ganin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mun gane ko don ganin manzo Allah ba karami abu bane kai kana zaune ma ba manzo Allah ba wani da ba kowa ma ba zamanin ga ai ya bullo da ka ganshi dukkan abin da kake yi ka bari don ka je ka tarbe shi to ina ga su sun ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ganin su da manzo Allah murna da jin dadi da kodayin ganin manzo Allah she kowa ya bar kasuwancin shi wanda ke shirye kaya ya bari wanda da sai ma ya bari kai wani ana kida kuri za ba shi ya bari duka baki ne suka tashi suka je tarbo annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda jin dadi da murna domin sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walqiyahu sa'annan kuma da addu'a da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tsaya cikin kasuwa suka kai haddab dab da bakin kasuwa suka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin kasuwa su da manzo Allah suka yi sallama suka nuna manzo Allah sun ji dadi yau manzo Allah ya zo musu ziyara ai mun gane ko suka yi murna suna jin dadi ga su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kasuwa inda suna neman manzo Allah shi ne su yi masallaci ka zo gida inda za ga manzo Allah kenan amma yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shebar abin da ake yi gidansa duka she ta so ya shigo cikin kasuwa ba don komai ba dai zo ya adu da sahabbansa ya ga yanda suke rayuwa a cikin kasuwanci baki daya yazo yazo ba da na malam wa idza bin nabi sallallahu alaihi wasallam na'am yatawajjahu ila taysin aha malai ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya shigo cikin kasuwan she sahabbai suna kallon annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin kasuwan yana yawo manzo Allah zai daga kansa she ga wata akuya akuyan malai yace muna yatawajjahu wa idha bin nabi sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin kasuwan shikenan she manzo Allah ya wuskanci wani abu
يتوجه الى تيس يوس كانشي وتا اكويا اسكن ناغاچي اسك شيني اكويان دكي دا غونتون كوني لاربا سونا چي مي تيسن اسك امون غاني كو اكويان دا كوني سو غونتو ني سابودا اكويان بلاربي ان كاغان سو كاغا علامن سونا دا دوغون كوني ايا كاي كاسن ويسا شيسا ايبي ني لاربا وا ko da an kaje kasuwa daga sai akuya she kaga akuya mai guntun kunni kudin shi na iya zuwa kasa komin kiban shi yasa su suna ga akuyan da kunni shi yayi guntu yana da aibi ai mun gane ko yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo cikin kasuwa she kaga akuya wanda yake tais asak akuya wanda yake tana da guntun kunni asak kenan ai mun gane ko wanda yake yana da saghirul udhun kunni shi kankani ne maitin mushi yana kwace ya mutu ai mun gane ko mait shine wanda rai ya fita jikinsa amma wanda rai ke ciki jikinsa balarabe na iya ce mai mayit amun gane ko shi yasa Allah alqur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumbe mutu ba shi Allah ya ce mai innaka mayitun saboda ya mutu amun gane ko shi yasa wanda ke da rai cikin jikinsa bai mutu ba mu da muke zaune nan ko wanda daga cikin mu ne mayit amma wanda rai ya riga ya fita jikinsa yana kwance gawa balarabe shi ya ce mai wani abu mayit bisukuni liya amun gane ko an tambaye wani malami ina bambanci tsakanin su yace ayasa ini tafsira maitin wa mayyiti fadunika kad fassarta in kunta taqilu faman kana dha hayyin fadhalika mayyitu wa mal maitu illa man ila al qabr yuhmalu amun gane ko yace ayasa ini tafsira maitin wa mayyiti ya kai wanda kake tambaya na bambanci tsakanin mayyit da mayit ce ce fadunika kad fassarta in kunta taqilu ga kalmomin gaban ka kai daga kana iya gane ma'anansa indai kai tunani sosai ce ce faman kana dha hayyin kaga wanda ke raye ba fi daransa ba fadhaka mayyitun ko fadhalika mayyitu shine wanda balarabe ka ce mana abu mayyit amma wamal maytu illa man ila al qabr yuhmalu wanda ke ce mai mayit a larabce shine wanda ba bai da kowal makoma sai dai a doke shi akai kabari a bisa shi kenan wanda wannan ran sai yafta kenan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga akuya mushe tana kwance ga yan kasuwan gaba daya sun zo sun tarbi manzo Allah ina son ku sawwara al'amari cikin kawunan ku sun tarbi manzo Allah suna tafiya da manzo Allah cikin kasuwa she manzo Allah ya tunkari ga wata akuya mushe tana kwance ta mutu kuma ita da kanta ma tana da aibi aibinta shine kunnin ta guntu ne koda tana da rai ma ita da kanta ba ta da wani kima cikin sauran akuyoyin she mai faru malam aha fa yumsikuhu bi udhnihi as-saghira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akuyan na kwance ta mutu she manzo Allah ya je kama wannan akuya mai kama kunninsa guntun kunnin na she kama kunnin sai wani malam she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga akuyan ga ta mushe annun manzo Allah na farko mushe mushe na da daraja wurin musulmi a ba mu cin mushe na biyu kuma cikin akuyoyi ma ko da an tana da rai ma ne ma tana da aibi ita da kanta shine kunni ta wani abu ne kankani ko in za sai ma ba wani kuri za sai ba she gashi kuma ta zo mushe she manzo Allah ya daga ta da manzo Allah malai ce thumma yarfa'uhu fi suq she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga wannan akuyan nan cikin kasuwa she mai faru malam ويبدا مزادا على هذا التيس الميت شي ما زال الله صلى الله عليه وسلم سي دغا ونا اكويان دي دغا شي فار كاسوانشي اكويان ما زال الله زي كاسوانشي اكويان كما كا دغا فون cikin kasuwa gace ga fon wa zai sai she ma zo Allah ya daga wannan akuyan zai kasuwancin ta na'am she mai faru sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me ce da manzo Allah ya daga akuyan she ce wa dai sai wanga akuya da dirhami daya ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhamin wa dai sai wanga akuya da wani da dirhami daya yanzu ku sawara akuyan fa mushe na farko mushe bai da daraja wurin musulmi na biyu kuma ko da ma tana da rai guntun kunni gare ta ko ya tai sada ba ta kai dirhami ba shega manzo Allah ya daga ta duk da halitan ga duka she daga ya ce wa zai sai wanga akuya da dirhami daya misali lokacin da zaka daga mushe akuya cikin zango
inda musulmai suke zalla ana salla an san masayin mushe shekara kaga ce awade sai akuyan ga 100 million me za mu fari kaga sai mu ce gaskiya baka da lafiya ko baka bane aha amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu sabai sun san sun da su ji wani sabon sakokin yace wade sai wanga akuya da dirhami daya aha فتعجب اهل السوق da manzo Allah ce wade sai akuyan ga da dirhami daya shin kasuwa suke mamaki kowa ya juya yana kallon da ya lafiya manzo Allah yanzu da ka sayar da abu cikin kasuwa mushe abu da ka sayar subhanallah na'am malam wahum tujjar an kasuwa ne su sun san kasuwanci sun san kasuwanci sun san yanda ake kasuwanci kai kullun suna kasuwa ne kasuwan ma ka zo ka iske su shaka zo ka daga mushe abu kuma ana ce musu wa zai sayi wanga abu da dirhami she mai faru malam كيف يقيم مزادا على تيس ميت ما شي ما شي تابينا سي سوكي كيف يقيم مزادا يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم زيد دغا ابو على تيس ميت اكو اكو يا ونه كي مچي تشي تاموتو موشي اها هان على اهله حتى تركوه mutanensa akuyan kaskancece ne wurin mutanensa suka bar akuyan aka nawo yunwaye sauro ayyo mutu ya kashe shi shi da kashin za sa yarba riban da samu she za ba so a bata lokaci ana bashi abinci yana ci she ya suka yi suka bar shi dai aka kawal har ya mutu mutanen da ke da akuyan da kansu basu mutunta akuyan ba basu ga girman akuyan ba basu mai da akuyan komai ba har ya mutu to kai manzo Allah yau ka zo ka daga akuya cikin kasuwa manzo Allah ya daga akuya cikin kasuwa she na cewa wadi sai wanga akuyan ga da dirhami daya she suna mamaki wani abin ban mamaki kenan na'am malam she mai faru she suka ce ya rasulullah ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am wallahi lam kana hayya suka ce ma annabi muhammad sallallahu manzo Allah mun rantsa da Allah kaga akuyan da ke annun kan ga law kana hayya inda yana raye ne aha shi da kashin da yana da rai da yana da aibi inda yana da rai da yana da wani abu da yana da aibi kana aiban fihi inda yana rai ne da yana da aibi aha me yasa yake da aibi she sahabbai suka ce li annahu asakkun saboda akuyan nan daga shi yana da guntun kunni akuya mai guntun kunni bai da sada cikin kasuwa shi da kanshi yana da aibi aha to manzo Allah yana da rai da guntun kunnin shi ba sai ba aka bashi cikin kasuwa ai ya mutu mushe to ina ga kuma ya zama mushe kace kuma gashi kana sayarwa ai wan ba wanda zai sayi ko ba ka bane ba wanda ke bukata ba wanda zai sayi na'am malam aha aha annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tambayan da ya musu tun dama jawabin da yake nema kenan da suka ce manzo Allah akuyan nan gata tana da aibi na farko na biyu kuma gata nan mushe manzo Allah ka zo kana sayarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fadi manzo Allah wanga magana wa idha bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da suka fadi wanga abu sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yulqihi min yadi she ya sake akuyan nan daga annun shi ta fadi ya yadda akuyan ta fadi wa yaqulu lahum sai ya ce musu to ku ji ga abin da nake son fadi muku aha malam manzo Allah ya ce ku ji nan na rantsa da Allah fa wallahi na rantsa da Allah aha la dunya umunu ala hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba fa wallahi na rantsa da Allah la dunya kun ga duniya da America da Makka da Madina da UK da menene da abin da duniya ke ciki da arzikinta manzo Allah ce na rantsa da Allah la duniya kun ga duniya ga awwanu ala Allah kaskantacciya ne wurin Allah ba komai bane wurin Allah duniya min hadha alaikum kamar yanda wanga akuya ta zama kaskantacciya ba ta da amfani ba ta da daraja ba ta da mutunci kan irin ku aka duniyan da kuke cikin kasuwan ga kuke neman ba ta da komai wurin Allah ba ta da kima ba ta da mutunci ba ta da komai wurin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakon da aika musu ne ce da ba
naran sai muku da Allah yanda kuka zo kasuwa wannan ya bude shagon dabino wannan ya bude shagon ajuwa wannan ya bude shagon kaza wannan ya bude wannan yana sayar da nama wannan yana kaza kowa yayi bize yana neman dirami ana neman kudi kuyi bize kowa yana neman duniya kowa yana neman rufasiri shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda duniya ga take da mutunci akan ku haka duniya ba komai bane wurin Allah kamar yanda wannan akuya muce take kwance ba komai bane kan idon ku haka Allah ke ga duniya to wanga sako babban sako ne mallan ya aika ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ma yan kasuwa amma mallan da kan shede yi muna bayanin wanga sakon shine wannan mallan wa alqom wa mada shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fadi musu wanga magana ya jefa akuyan shef ta cikin kasuwan ya koma gida to wanga magana da manzo Allah ya fadi gaban nan akwai babban karatu ciki karatun sai da mallan ya cire muna na'am mallan menene karatu shi mallan ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kun ga duniya ba komai bane wurin Allah kamar yanda wanga mushin akuya ba komai bane kan idon ku shi mallan ya ce kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kulu lahum yana son ya fadi musu me yake sai fadi musu mallan yana sai nuna musu kun ga inna hadhihi dunya hayyina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mallan ya ce kamar manzo Allah yana so ya ce musu ne kun ga wanga duniya hayyina kaskantacce ce ta kaskanta ba komai bane wurin Allah ba komai bane kai akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya tana da daraja kamar fukafukin kuda wurin Allah da bai shayar da kafiri ruwa inda da ka san duniya ba komai bane musulmi ya mallaki duniya kafiri kuma ya mallaki duniya musulmi ya yi sabon Allah ya yi ganin damansa Allah ya kyale shi bai tanka shi ba ka san da duniyan da rayuwar da yake yi cikin duniyan ba komai bane wurin Allah to she mallai ya ce muna manzo Allah yana sai duniya musu kun ga duniyan nan inna hadhihi dunya hayyina lalle wanga duniya kaskantacce ce ba komai bane na'am mallan illa ma ba kun ga duniyan wallahi duniyan nan innaha lalle wannan duniyan nan ahwanu ala Allah ta fi kaskanta wurin Allah min hadha tais ga wanga akuya da wanda wurin Allah da duniya da wannan akuya kai wannan akuyan nan ma ta fi duniyan ma daraja a wurin Allah me yasa at-tais allazi alqaituhu wa alqahu qabli ahlu yace kun ga wanga akuya akuyan da ba da ni manzo Allah na yadda shi ba mai da shi komai ba har ma wayanda suke da wannan akuyan sun wulakantar da akuyan suka yadda ita ba su mai da ita komai ba yace yanda duniya take kenan a wurin Allah Allah bai mai da duniya komai ba sannan me mallam wa antum tarawnahu mulqa yace kuna kallo ga akuyan nan an yadda ita an jefar da ita ba ta da amfani sam aha wala ahadun minkum raghiba fihi kuma babu wani da yankun da yake kwadayin wannan akuya ka duba yanda manzo Allah ya yi daga da yace wa zai sai da dirami daiwa daga cikin su suna da ikon dirami amma babu ko wanda yana yace manzo Allah na sai misa saboda bai da amfani yanda zai karbi aka zai yadda shi bai bukatar shi shi manzo Allah ya ce ba wala ahadun minkum babu wani da daga cikin ku raghiba fihi da yake kaunan ya sai ma akuyan kowa bai so saboda ba ta da amfani aha saboda wannan duniyar nan ta kas saboda wannan akuyan nan kaskantacciya ne kan ido ko ba haka bane mushe gata kuma kunninta kuma guntu ku ba kuna ganin babu abin da ya kaskanta ma cikin kasuwan kamar ita shi yasa kowa bai bukata kowa bai so shi yasa ku duka wannan akuyan ta kaskanta kan ido ku na'am mallam sai mallai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi na ran sai da Allah la dunya ahwanu ala Allah duniya ta kai matukan kaskanta wurin Allah mu da kai sarki min hadha alaikum daga barin wanga ko daga wanga akuya akan yanda wanga akuya ta kaskanta kan idon ku haka duniya ne ba kowa akan idon Allah mu da kai sarki ba na'am mallam wa idza kanat ad-dunya shi mallai ya ce ku ji in dai duniya
وإذا كانت الدنيا إن دي الدنيا كلها غبادي أنت دنيا غبادي أنت دنيا تنفرق تأكرش أنت إن دي الدنيا غبادي أنت بهذا الهوان عند الله تنا دوانغا كسكنشي ورين الله إن دي وانغا دنيا با كومي بني كيدون الله إن دي وانغا دنيا كسكنتشياني ورين الله مدو كسركي أهمالا shin kai da kake cikin kasuwa ko kai da kake kasuwanci duniya ne zaka misali wayanda muka je kasuwa don neman arziki wayanda muke fama muke business muke zuwa muke komowa don mu rufa ma kanmu asiri na farko ko baka bane ka rufa ma kanka asiri ka samu abin da zaka ci ka samu abin da zaka yi tufafi da shi ka samu wurin kwanciya kai rayuwa yanda ya kamata kana so ka samu kwanciyar hankali har ma ibadan kai ya kai shi ma ne ce to kujina fa hal shin inda duniyar da kake neman ga wanda shi Allah bai mai da ita komai ba shin akwai wani abu cikin duniyar ga da ta cancanci abinda ake kasuwanci da shi cikin duniyar ga misali nama ne kake sayarwa misali kana sayar da mota ne kana sayar da phone ne kana sayar da wani abu ne shi akwai wani abin da duniyar nan da ake sayar da shi kowane mana aw bida'atun tunfiquha aw bida'atun ko wani abin da kake sayarwa da ka gyara shi ba tunfiquha taj'alaha muntashiratan tukthiru at-talab alai kana sayar da abu shi ka gyara shi kai mai abin da yake zai jawo hankalin mutane su sai kurbe yanda yanzu ake branding ko an gyara abu a mai ado a yi komi da komi a gyara ta yi kyau sakarin jenon wannan ba mu labari ya je wani gari ne haka naman tare gari wai je sai alamuna ga alamuna nan ka gan shi kaga alamuna kakab alamuna ne in ka gani baka taba shakka ba alamuna bane ya sai ya biya kudi ya karbi ya zo gida ya samu wuka zai sha alamuna yana fasawa yana budewa ga soda suke ciki ka san wasu su rikice ko ya fasa ya ga soda su zallake ciki kaga yadda wani ke neman duniya ko amma kaga abin yana aje cikin kasuwa kai kaga ba sai an gwada maka ba an sai an ce maka alamunan ga yayi dadi ba ya sai ya kawo nan french line kaje ka sai phone ko a baka phone kana zuwa gida na da ka bude kaga sabulu ciki kowa na branding kana gyara abin ka yayi kyau an gane ko kana gyara abin da kake sayarwa ka gyara shi yayi kyau ka sa mai abin da ya kamata ka sa mai ka gyara shi kai kowa na gyara abin da yake sayarwa saboda ya jawo hankalin customer su sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mallai ce manzo Allah yana sai nuna muna in dai duniya da abin da take cikin ta ba komai bane kai idon Allah to abin da kake sayarwa da abin da kake gyara shi don ka jawo hankalin mutane kai su sai she ka zo kana mai mallam shekari ka abin bayan abin na farko ka yi kha'inci ciki na biyu kuma ba ka yi gaskiya ciki abin ba shekari ka abin ka zo kuma kana rantsuwan karya don ka sayar don a sai ku fahimci maganan duniya da zinariyanta da abin da take cikin da kominta ba komi bane kai don Allah kaskanciya ce shekai ka zo duniya aka haife ka ka tashi ka mallaki hankalinka kai komi ka samu arziki kana sayarwa she ka zo ka daga abin da yake kayi kha'inci ciki kayi zalunci ciki ba kai gaskiya ciki ba ka zo kana kwadaitar da mutane su sai har kuma kana rantsuwa kai saboda asi ka sai fonin ga 2 million ka zo daga sayar kana cewa na rantsa da Allah fonin ga 10 million na sai she sa ko ka bani 10 million ba riban da zan samu kai me yasa saboda duniya don ka tara arziki she ka zo kana rantsuwa kan kariya rantsuwa kuma ka san Allah na sama ya san abin da kake yi to she mallai yace yanzu in duniyar da kanta ba komai bane wurin Allah to ina matsayin ka kai ne ka daga abu kuma kai kariya kai ka kuma rantsuwa ka kara ina matsayin ka wurin Allah to Allah kiyaye baki da ya kamata mu kiyaye na mallam ko ka zo kana kasuwanci abu taksibu biha kasban harama kana son ka samu wani arziki daga ciki amma arziki na haramu kaga wani mai dambo ya shiga kasuwa ko ya zai tara haramun shi ba ruwan shi tara me yasa saboda yunwa me yasa saboda ya gina gida ya kwanta
meza saboda sai riga mai sada yasa bai damu ba haramun da zai tara ko ya haramun yake ya je dibo ai mu gani ko kai wani yana ce ma ku kyale mu kawai mu dibi haramun mun je gida mun yi istighfari Allah ya yafi ce mai kamar Allah rafa ni shi yana nuna ma Allah abin da zai yi kan rayuwarsa eh sun duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari yace ni ba yati ala nasi zamanun wani zamani ya zo zuwa ga mutane wannan zamanin na idan ya zo la yubali almar'u mutum bai damu ba min aina akhadha almal ina ya samu kudi bai damu da shi ba kawai dai almuhim kudin ya zo ya kashe amin haram am min alhalal kudin ya same shi ne daga haramu ya same shi daga halal ne shi ba ruwan shi almuhim kawai kudin ya shiga algifu a ci eh shi sa sun duniya ya bar ku ga yaran mu yau sun zama scammers yanzu ba scammer ba wanda ke sata bature gidan turu suke shiga sun zama customers manya-manyan customers sun bokaye ba irin abin da yaran nan ba su yi in ba ku sani ba wallahi ba irin abin da ba su yi kan jaliri ne ya kawo kashin gawa ne ya kawo ko me ake so in dai malamin boka ya nemi in dai ya samu kudi kai ya kai amma ya shigo cikin zango yana yawo ka ganshi da private ka ganshi da komi ka ganshi da Camry lafiya kai scamun ma na gaskiyan da ake yi da kanshi haramun don ka je kai sata ne ina ga kuma ka dauki da scamin ka sa riga kaje kuma kana yawo gidan turu eh kaga ana zo ne zango shahararren dan turu ya shahara kowa ya san shi yaran musulmai suna tattaruwa wurin shi ana zuwa wurin shi yana yi ma yara turu yana yi ma yara boka don su samu kudi kuma ya shigo cikin guwa ana mai salamu alaikum ana kara awon miyo ya kamata ku tufa mai don barna yake muku wallahi barna yake yi amma da ba sun duniya ya bar yara ku duba wayan ga fa wayan da manzo Allah ya musu wa'azin ga wayan da manzo Allah ya musu wa'azin ga ba haramu suka je suna kwasabo kasuwa suka je suka aje tebur suka kasa kaya wani nama ya je yana sayarwa wani ya ce gonar shi ne ya je kanta da bino ya shigo da shi cikin kasuwa yana sayarwa mafi yawanci su kai sahabbai ne gaba da yansu halan ne suka je suka dibo suka ajiye cikin kasuwa suka suna sayarwa amma duk da shi manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah ku ji tsoron Allah ka kuma duniya ya soke soku kwarai to ina ga wani ya je ya dibo haramu kai wani ma koke ya sayar ai ya shahara da koke eh yana yawo cikin zango kuma har ya zama popular har ya zama kuma mai makami har kuma yana magana ana ji kaga mutum ya zama shahararren mai haramu kuma har a ce wai yana da kima kuma kan ido mu yanzu mai amanan mu ya amanan mu mu manan mu ne muna yi ma haramun talla an muna taimakawa ai haramu ya kamata ana sabon Allah in an zo inda kake in kana da imani a ga alama kan ido ka kamar abin da ke na haramu ne baka so amma muna runguma masu sabon Allah muna runguma masu haramu muna runguma masu kaza saka ranje na ga mawaki ma za shi yayi wakawo har aka samu malami wai na mai addu'a lafiya je ci sa'a cikin wakan eh Allah yace wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan ko ya mutu ke sabon Allah kaga te kaga gwada mai alaman taimako ko kadan gwada mai aramu ne ba wani usulubi nan wai bari in gwada mai gobe ya gane ya bari kaza da kaza wallahi in ka gwada mai yaje dibo aramu ko jirgi nawa ya dibo Allah ya baka shanka don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man da'a ila dalalatin kana lahu min al ithmi mithlu athami man tabi'ahu wanda ya nuna ma mutun zuwa ga bata zuwa ga haramun she yaje yayi yanda ya dibo daidai da haramun da ya dibo ko ya kai duniya girma ne an baka wani irin shi no kai ma za rubuta ma to amma she kaga al'amarin mu dubai yanzu yaran mu yanzu ba su kunyan haramun haramun ya zama halal kai al'alam ma kai haramun ma ya zama she a rasa kamar ana so ayi abin ga a auna tsakanin shi da halal wanne yafi samun shiga yanzu babu tunanin mu je mu samu kudi halal a'a yaran mu dewa ba su wallahi ya shiga magazin ya je ya ja karfe yana ga kamar ya jima yace zai yi kudi kuma misali fa yana 19 years yana 20 years bai kai 25 years wai na tunanin ya shiga magazin zai ja karfe yaushe zai yi kudi to ina ya ka taba ce ma mai 25 years ya zama mai kudi inda ba haramun bane ko ba ka bane zamanin jiya nan ga babanin mu na zo ne nan zamanin jiya nan
angami arziki sosai kaga shi da tijoni yaro mai arziki shine ya getare ma 40 years ashi amma yanzu yaron nan tin yasa yana so yana da 10 billion kanshi ka mutu ko ba ka bane eh yaron da bai kai ko ina ba yana so ya au yana so ya au company yana so ya au tundra yana so ya au lorry 6 billion yana so ya au lorry 5 billion ina ke sauri zaka abinda babanni kai ga mata su mallaki she kana so ka mallaki ka mutu da sauri she sai yanzu kai kamar yanzu ga she ga yaro ya mutu eh mutuwan tashi ankali gaba daya she ga yaro ya rikici she ga yaro yayi hauka ya je neman kudin da kakan shi ya kamata ya rika kudin ya je yana nema kai baka kai ATS baka na neman kudin ATS sai Allah ya kashe ka fast hankuri ne eh hankuri ne wallahi hankuri ne yanzu abin na rubunta kai ci haram bane tana mas kamis na su yafi na kowa ba hanshi suka zo kuma suna yawo cikin unguwa a bashi mata ya aure in ya bullo a ta gashe shi kamar an ga mutum kuma kusan wani mugu ne misa ina addini yace a entertainers amma kaga ana yi eh ga la ilaha illallah ga wayin suka fi bahaushi mala sai bet wallahi yan bet wanda rana nabi adukrum kamar rana asabar ne da safe kusan tamun buga tamun da safe nan ba fara buga ligi ba ko she na bi wani shagon bet she na juya na kalli wallahi yaran da na gansu ki ba sai ma ko wanda yake 15 years kowa na sai gaban computer yayin haka kowa ya bize yana yi wallahi she na siya na duba su she na kuma wuce eh sakaran jiya gaddama ya tashi nan ko gaddama ya tashi gana wani ya je ya ci bet 6 billion aka zo ni an kira ni ya kai su uku wani ya kira ni na tambaya na ce za kudin nan halal ne ko haramun ne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wani ya je ya ci bet bayan da ya ci betin haramun da ya cin yanzu ya tashi gaddama tsakanin musulmai ana tambaya kudin nan haramun ne ko halal ne ai yayi kenan wallahi ya je ya ci ma bet kuma aka bullo gashi nan ana ta karman shi ina kallo ya bullo unguwansu ana murna gidansu ana murna ya je ya diba kudi haramun duk da kun san haramun she kuka tarbe shi she kuka ci dukkan wanda ya ci duka ya zama mai soka cikin jikinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu jasadin nabata bil harami fan naru awla la dukkan jikin da ta zo ta shaku da haramun duka kiyoma ba ta da makoma sai dai wutan jahannama to amma ka ga ba damu ba wallahi yaran mu suna yin ba kyau yanzu yara kanana da mun shi ta dan boye kudi kana san da take boyewa kikima yake yi da yake kimi ke ma ke ba ki sa abin da ke ciki ba aje kudi ke za ce buga bet da sunan da ce buga bet in ya ci ya kare ya koma mamma kudita in ya je arre kofi ya ci kudin duka ya gama kudin ya kabi kudin kokon da aka je aka yi wa ala aka aza aka samu riban shi ya ci ya gama kudin da aka yi fama aka yi tallar ruwa da shi yayi wana ya ci mai bet haramu ya zo ba yanzu ma muna son mu je kasuwa mu aza kaya mu samu kudi bane a ya zo yanzu muna neman sharp money kowa na Allah ne ga ya samu kudin da sauri to in ka so sauri kana gina kabarin ka kin eh yanzu ga kadi ma Allah ya sa ma babanka ba halu sunna bane mu ba ka wuce 10 a.m. yanzu ga mun ma sallah za mu bisa amma mu aje ka gida wala ma mutallallacin ka kaga kaman ko kana da wani kima fast wallahi mun je mu bisa shi yasa kaga ya kamata wallahi mu kiyaye mukiyaye wannan magana wallahi zuwa ga yan waye na matasa nake magana ga eh su babannin mun ga su ba maganar su su kullun ba abin da mai sai dai Allah su yi ma Allah biyayya su mutu kan wanga biyayya zama su zama ya aljanna Allah sa haka amma kai da jinin samarta ke yawo cikin jiki kana ji da karfi she kana kaman ko ta yaya kai wani ma wai aramun ne yazo mun sai ne zamu yi mujiya she zama alam bas san wani formula ake wanga ba eh wai ya juya she zama alam ya zai ina farko dai zai taba doka hukuncin rago yayi bai eh koya aka samu farko fako kafo aka shiga da shi cikin rago yayi rayuwa ko 100 years sai an wayo shi haramun farko dai bai kara zabo dago an mun gane ko shi sai haka mata mu kiyaye wallahi yanda duniya yake diba ke yanda duniya ya rikita muke ne yanda duniya ya lalata mana rayuwa ke kaga baba kai Allah ya shiga tsakanin dukkan uba da yake da yariya mace Allah ya shiga tsakanin shi da irin wayin ga yara wallahi da kaga yaro ya je ya jibo kudi kai da yariyan ga kuna zo ne lafiya lau in kai kokari ne ma ranan da abin ya zo cikin ka ce karbi tensioning ga kirika
amma yanzu mai boye masalan ya kira 30 million ya bata ce karbi ni na banki kale babanki kawai fitar kan shi bai sa abin da ake ciki ba kage yariya ta shiga rena babanta yana magana bata ji me yasa wani na boyewa yana chafa mata 10 million yana chafa mata 20 million ta use iPhone ta sai riga mai tsada ta sai takami mai tsada kana fama karasa ya skama ya rikita ma yariya to Allah shiga tsakanin mu da su su kuma mun masu shiriya ne Allah shiryar da su shi yasa al'amarin duniya kenan manzo Allah da ya shiga kasuwa shi nuna musu hey kun je neman halal babu damuwa kasuwanci babu laifi kasuwanci halal ne kai Allah ma ya fi son mu'minin da ke tashi da safe ya gyara kansa yayi wanka yayi shiri ya fita za shi kasuwa don neman alali ya zo ya ciyar da kansa ya ciyar da iyalinsa eh Allah ya fi son wannan mu'mini amma idan mun shiga kasuwa mu sa hankali haramun haramun halan komin kankance shi a kuri da shi ka kame amma diban haramun tashi hankali ne shi yasa mazajen jiya da yake su mazaje ne sai Allah ya ba su mata kuma waɗanda yake sun cika mata kaga musahabi ya tashi zai fita gida za shi kasuwa sai matar ta ce mai ya kai bawan Allah ka ji tsoron Allah za ka kasuwa na san ka je neman abin da za ka rufa mana asiri ne amma na gama ka da Allah mun yi hakuri da yunwa amma wutan jahannama kiyoma ba mu yi hakuri da shi sai sai in kaga haramun ka bar shi amma in kaga alan komin kankanci shi ne kai wana ka doko ka kawo shi sai ya kamata mu sa hankali Allah kiyaye komi hakuri ne in Allah ya rubuta kai da kai arziki wallahi ba wanda ya yi sa ya hana ka arziki wallahi wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riba na rantse da ubangiji Allah fa wallahi alladhi la ilaha ghayr na rantse da ubangijin da babu abin bauta ko ma bayan sa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum da yan farkonku da yan karshenku da aljannunka da aljannunku da mutanenku gaba da yanku su tattaru su ce za su yi maka wani amfanin da yake Allah bai tabbatar wannan amfanin nan ya shafe ka ba to wallahi sun wa ala banza amfanin bai zuwa aka nan kuma law istamahu ala an yadurruka da za su tattaru don su cutar da kai cutan da yake Allah ya tabbatar bai samun ka wallahi sun yi a banza babu cutan da zai same ka ke sa hakuri har lokaci ya kai in lokaci ya kai wallahi shi Allah ya rufa maka asiri fiya ga yanda baka sata ba ke sa Allah tabbatar da alkhairi Allah rufa mana asiri baki da na'am malam sannan me az-ziyaratu nabawiyya malam ya kare fanzur balaghatul maw'idha aha malai ce fanzur balaghatal maw'iza ka kalli abin tunani abin nazari cikin wanga wa'azi cikin guntun lokaci da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kunni akuyayi wa zai sai da dirami kowa na sai na kallo sai manzo allah akuyayi ga tana da aibi bayan tana da aibi ga ta kuma mushe manzo allah wa dai sai wanga akuya she manzo allah ya sake akuyayin ta faje yace to kun ga akuyayin ga yanda bata da mutunci kan idon ku haka duniyan da kuke neman nan bata da mutunci wurin allah she manzo allah ya juya ya fita wanga dukkan mai tunani dukkan yaje zauna yayi sinka yayi tunani sosai ya san abin karatu da abin nazari abin doka cikin maganan da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fari shi sa wannan sako kenan zuwa ga masu kasuwanci da kasuwa baki daya da abin da ya danganci kasuwanci duka baki daya Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ya sa mu gane baki daya Allah ya shiga tsakaninmu da haramu saboda haramu yana da saukin zuwa in Allah bai kiyaye ba in da ka lura kuma haramun ranan da ndai zo in ma kana cikin wani jarabta kana neman kuɗi shi haramun ya bullo kai ko ka tashi kana wani bala'in jin yunwa ka rasa ya za kai da kanka kaga haramun ya bullo haramun zai zo ma yana zuwa lokacin da bukatar ka kai sosai to Allah yana yi maka wannan ne saboda ya bici imaninka shi samu kiyaye Allah ya kiyaye mu duka baki da eh kaga shaytani lokacin zai zo yana maka hutuba yana kai malam Allah mai yafi na wani wallahu ghafurur rahim kai dai cika walin ka je gida kai sallan dare eh Allah mai yafiya ne amma laifi ganganci idan kun dai kana laifi cikin ganganci kowanne lokaci sama kanka kaman Allah ya ce inna allaha shadidul iqab ko wallahu shadidul iqab Allah mai karfi iqabi ne in Allah ya kama ka zai ja kunninka wallahi ya baka mamaki
ba karewa lafiya shi yasa Allah kiyaye baki da shi yasa wannan shine yawace yawace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina in Allah ya kai mu sabon sati za mu shiga cikin sabon karatu menene karatu malam az-ziyaratun nabawiyya yana daga cikin tabi'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ziyara malam zai kawo mana labarai game da batun ziyara da manzo Allah yayi suwa manzo Allah yake musu ziyara wani gidaje manzo Allah yake ziyara da manzo Allah yaje ziyara me ya faru wani irin karatu tuka muke samu cikin ziyara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Allah yake mu sabon sati insha Allah karatun da zamu doki kenan da iko Allah abinda muka fadi na daidai Allah suka amna shi a cikin mizani wanda yake muka fadi na kuskure Allah ka yafe mana baki da subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu